Like a Hellcat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da yau da fatan kowa ya ina lafiya. A yau wannan bidiyo za mu nuna yadda mutum zai bi hanya bi da wayar shi guda. Ina nufin kamar yadda za ka yi WhatsApp, za ka yi Facebook ko Instagram ko YouTube, duk dai abin da kake so za ka iya haɗa su guda biyu a lokaci ɗaya da waya ɗaya kuma. Wannan abu wasu ya mamaki, wannan abu ba komai ba ne. Idan ka kallon bidiyo wannan insha Allah yanzu za ka ga yadda ake yin wannan abu. Da farko shine ba wani application na zaka ɗauko, ga sunan yan madannai guda uku, ga sunan na ƙasan ɗin nan kowace waya ta fito tana da su. Idan ba su hayo kan sikirin ɗin ba za su fito nan ƙasan sikirin, mu ga namu nan ga hili da gashi na tsakiya na home ɗin, gashi na dawa ba da wanga na minimizing ɗin. Abin da zaka yi shine zaka shiga wurin minimizing kamar haka, gashi kuna gani. In ka shigo kamar wannan wuri sai ka zaɓi abin da kake so ka aza da farko. Yanzu gashi bari in aza WhatsApp ina ku gani, sai ka danne shi kai kamar haka, wala kun gani ya ɗago, sai ka yi sama da shi haka, wala ya gani ya aza hakan ga. Yanzu WhatsApp ɗina gashi nan sama, bari ku gani, kun ga wannan shi na WhatsApp ɗina. Yanzu sai in ɗauko kuma Facebook in aza, gashi kuna gani wannan Facebook ɗina, bari in taɓa shi ku gani. Taɓa shi kawai za ka yi, gashi nan shi ma zai buɗe kamar haka. Wallahi yana dan sacin kaɗan ne, kowa ya san Facebook yadda yake sai ya yi sacin kafin ya nuno sauran abubuwa. Gashi kuna gani komi gashi nan ya bayyana yanzu kamar haka da kuke gani. In kana yi kuma za ka iya juya wayanka kamar haka, gashi kuna gani. Yanzu ga Facebook ɗinmu nan, ga WhatsApp ɗinmu nan, ga sunan wuri guda gaba ɗaya kuna gani, ga komi da komi namu gashi nan kuna gani. To a haka za ka yi kai aiki bi da wayar ka ɗan uwa. Da fatan wannan bidiyo ya muku. A yi mana subscribing ɗin wannan channel mai suna Ibrahim CC TV. Sannan a yi mana like, a yi mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. A barku lafiya.